wanda yafi kowa tunanin mutuwa, yafi kowa kuma tsananin tanadi domin ranar mutuwa. Manzon Allah ya ce mai hankali shine wanda ya bautar da kansa yayi aiki domin bayan mutuwa. Wanda ya yawaita tuna mutuwa, Allah zai girmama shi da abubuwa guda uku. Na farko shine Allah zai azurta shi wato da yawan tuba, da gaggauta tuba daga zunubansa. Sannan kuma Allah zai azurta shi da samun gamsuwa da wato a cikin zuciyarsa da wadatuwar zuci. Sannan Allah zai azurta shi da nishadi cikin bauta ma Allah, idan yana bauta zai rinka jin daɗi. Duk wanda ya manta da mutuwa ko sai Allah ya jarabce shi da abubuwa guda uku. Allah zai jarabce shi da ba zai tuba ba, zai jinkirta tuba. Sannan kuma zai zamanto ba zai yarda da hukuncin Allah ba, in ya rasa duniya ba zai yarda Allah ne ya hana shi ba, sai dai ta musifa da mutane yana cewa wasu ne suka sa mishi hannu. Abu na uku da Allah zai jarabce shi ne za a jarabce shi da kasala wajen sallah. Ya ishe ka bala'i ka bar sallah, ya ishe ka musifa ya zamanto ka tozar